أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai taken tafarkin gaskiya tare da ni Adam Umar ya kasai. Har wa yau dai muna cikin falala wacce Ubangiji ya keɓance ta ga masu yin azumi. Daga cikin wannan falalar wacce ba za su lissafu ba, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kawo su a hadisai mabambanta irin abubuwan da Ubangiji ya keɓance ga masu yin azumi. Wanda daga ciki akwai hadisi da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa da za a cewa sama da ƙasa su yi magana, ce lau uzina lis sama'i wal ardi an yatakallama, da za a yi izini ga sama da ƙasa a ce su yi magana, to an ce da laƙala ta duba lissa'imina, an ce da za su ce aljanna ta tabbata ga masu yin azumi. Kaga wannan falala ce babba, da Ubangiji zai umarce su sama da ƙasa ce ku yi magana, to kaɗai abin da za su faɗa cewa za su yi aljanna ta tabbata ga waɗanda suke yin azumi. So da irin abin da Ubangiji ya keɓance su masu yin azumin nan, wanda a wani hadisi da Muslim ya rawaito cewa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa kamar yadda ya zo a hadisul qudsi, Ubangiji yake faɗa cewa dukkanin ayyuka na ɗan adam ana ninninka masa shi daga 10 ila 700 zuwa ninki 700. Ubangiji maɗaukaki ya ce illar saum ko kuma illar sa'im ko illar saum, sai dai azumi. Ubangiji ce azumi fa innahu li wa ana ajzi bihi, sai dai azumi haƙiƙa shi azumi nawa ne, ni ne zan saka da shi. To kaga duk inda Ubangiji abu ya ce shi zai saka da shi, yanzu ko a yanzu ne a zo mutane duk shugaban ƙasa ya zo duk mutane ya musu alkhairi, sai ya ware mutum ɗaya ya ce wane ni zan masa, to ya za a gani? Ila waɗancan su ce dama mu ma haka aka ce. To wannan misali ne da za a iya ɗauka. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce sai dai azumi, wannan shi zai saka da shi. Wanda daga ciki a hadisin Ubangiji maɗaukaki yake Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa yake cewa la khalufu fihi, yace wallahi warin bakin mai azumi a ɗayabu inda layi min ra'ihatul miski, yace wallahi warin bakin mai azumi shine mafi daɗi a wajen Ubangiji daga ƙamshin almiski. Mutum ne shi haka zai ji in ya buso iska zai ji kamar wari, wannan a'a ƙamshinsa ya fi almiski. Ai annabi Musa an yi haka da shi, kafin ya gana da Ubangiji, Ubangiji ya masa umarni ya je ya azumi na kwana 40. Annabi Musa da ya azumi na kwana 40 zai tafi ya munajati da Ubangiji sai ya aswaki, ya ce saboda na yi azumi bari ne aswaki don na goge bakina. An ce annabi Musa ya tafi aka ce ya dawo, Ubangiji ya ce ai wannan tashin bakin naka shi nake da bukata, sai da annabi Musa ya sake wani azumin na kwana 40. To kaga daraja ta azumi, daraja ta azumi. A wani hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa yace lisa'imi farhatani, yace mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Yace farhatun inda fiɗirihi, akwai farin ciki yayin buɗe bakinsa. Na ga da zarar sanda mutum yake azumi, da an kira sallan magariba ko bai ci abinci ba zai ji wata nutsuwa, sai ji yanzu dai an halatta na ci abinci, bari kuma mutum ya ci abinci ya buɗe baki, sai ga yana farin ciki. Farin ciki na ɗaya kenan. Ya ce wa farhatun inda liqa'i rabbi, farin ciki na biyu ga mai azumi shine yayin da zai haɗu da Ubangijinsa, zai haɗu da Ubangijinsa yana cikin farin ciki. To waɗannan wasu kenan daga cikin darajoji da falala da Ubangiji ya keɓance su ya ware su ga mai yin azumi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tafarki na gaskiya, hanya ce ta shari'a.